abinda zan tambaya a nan shine duk mutum mai hankali sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, idan yana so a lalubo hanyar magance wannan matsala da ta riga ta auku a tsayi da ita da kuma magance aukuwar irinta a nan gaba, idan yana so ya yi adalci kuma ya magance da gaske, zai ɗauko tushen matsalar ne daga inda ta fara ko kuma daga inda ta ƙare. Don haka wannan al'amari gaba ɗayansa daga wurin wa ya fara, daga wurin waɗanda suka kashe Debora ko daga wurin Debora. Dukkan waɗanda suke ba da wannan labari sawa'un a kafafen watsa labarai na conventional media da kuma waɗanda suke ba da labarai ta hanyar social media, dukkansu sun ce saboda Debora ta yi ɓatanci ne ga addini. Amma dukkan waɗanda suka yi magana galibinsu sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, abin takaici shine sai suka tsallaka abin da ya faru a farko sai suke yin magana akan abin da ya faru a ƙarshe. Galibin masu magana suna Allah wadai da waɗanda suka kashe Debora. Ba na jin mamaki idan na je Allah wadai daga waɗanda suka kashe Debora, ai daga waɗanda suke magana ba musulmi ba akan waɗanda suka kashe Debora idan ba musulmi ba ne. Amma abin takaici da ban mamaki shine mutum ya iya sauraron wannan audio na abin da Debora ta ce akan annabinmu sallallahu alaihi wasallama, bai fara yin Allah wadai da abin da Debora ta yi ba, sai ya yi Allah wadai da abin da aka yi wa Debora. To Allah wadai da duk wanda bai yi Allah wadai da abin da Debora ta yi ba. Ni a tsammani na duk musulmi da ya san menene matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka fusa ta mutum akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aikata laifi, mu tsaya akan cewa abinda matasan nan suka yi laifi ne, aje laifi ne, amma wa ya jawo laifin? Yanzu idan kana so ka magance matsalar, za ka dubi wanda ya laifi na biyu ko kuma za ka dubi wanda ya jawo aka yi laifi na biyu? To ballantana ma abin tambaya shine, shin kashe Debora laifi ne? Wannan fa idan an ce laifi ne, to ya kamata ka fara magana daga wanda ya aikata laifi ba tare da ka yi la'akari da wanda ya sa ya aikata laifi ba. Ba ma goyon bayan ɗaukar doka da hannu, ba ma goyon bayan kawo fauda da rikicewar al'amura da tsokano hargitsi da taɓa wanda bai yi maka laifi ba. Ba ma goyon bayan wato watsuwar wannan matsala da za ta yaɗu har a ce za a ƙona wurin bauta ko a ƙona wani mai bauta ko a taɓa wanda bai ji ba bai gani ba, ko kuma ma mutum ya ce zai ɗauki doka ya ɗauki mataki da kansa. Wannan ba ma goyon baya, amma muna Allah wadare da wanda zai tsokano a yi hakan. Mutane da yawa waɗanda ba su fahimci musulunci ko kuma matsayin musulmi ba suna tambaya, wai me yasa musulmi suke fusata, me yasa musulmi suke fita a giya, me yasa musulmi ake kasa tsare su ko kontrolin ɗinsu, musamman matasa idan aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yiwa da yawa daga cikinsu ba su san menene matsayin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darajarsa a wurin al'umman musulmi ba, shi yasa suke wannan mamaki. Gama a cikin wannan lacca tamu za mu yi ƙoƙarin nuna wa mutane, da wanda ya sani mu tuna masa, da wanda bai sani ba mu sanar da shi, shin wane ne kan manzan Allah a wurin musulmi, kuma me yasa musulmi suke iya fita daga inda ake tsammani za su tsaya a ciki idan aka taba musu Muhammadun Rasulullah. Ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zuciyarmu ta yi naso ne, ta shiga cikin jinin jikinmu, ta ratsa a cikin tsokarmu, ta hada da ƙasusuwanmu. Wallahi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaunarsa a cikin zukatan musulmi
ba za ka iya kwatanta ta da duk abin da ɗan adam ke iya hararowa ba, saboda ƙauna ce ba abin da ɗan adam ya sani sama da kansa, to ƙauna ce wadda ta fi yadda mutum yake ƙaunar kansa da kansa. Don haka ɗan adam bai san wani abu sama da yadda ya san kansa ba, bai san wani abun da yake so sama da kansa ba, shi yasa kwakwalwa ba za ta iya auna matakin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin al'ummar musulmi ba. Don haka ba za ka iya auna yadda fushin musulmi zai iya faruwa ba idan aka tsokane su akan taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mataki da za ka ɗauka domin magance irin wannan kamar ka tsare masu taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a taɓa shi ba to ba a taɓa musulmi ba, kuma za a zauna lafiya, kuma za a kiyaye doka. An kashe musulmi dubbai a cikin wannan shekara, daga lokacin da aka fara wannan shekara zuwa yau na tabbatar an kashe musulmi sama da 1000 a Najeriya. A shekara da ta wuce an kashe, shekarar bara an kashe, an daɗe ana kashewa, amma ba a ga musulmi sun ɗaga hankali dukkansu su fito su kama wani su ƙona saboda an kashe musulmi sama da 1000 ba. Amma wallahi in aka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance a cikin kabarinsa, wallahi sai ka ga musulmi sun fita a giya, sun zama kamar ba sa da hankali, saboda hankalin nasu, saboda dama hankalin nasu shine Muhammadun Rasulullah. Ba sa gani sai da ganinsa, ba sa ji sai da jinsa, ba sa motsi sai da motsinsa, rayukansu gaba ɗaya fansa ne ga manzan Allah. Kowane musulmi a duniya yana ji cewa gara a fulle masa kai akan a tofa wa manzan Allah yawu. Kowane musulmi inda ya yi imani, idan aka yi magana akan an ƙona wani saboda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, takaicinsa na farko shine zagin manzon Allah kafin ya tuna da an ƙona wanda ya zagin. Duk musulmi na kirki wanda ya san wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan zai yi magana da sunan imaninsa gare shi, ba da sunan siyasa ko da sunan wata kujerarsa da yake karewa ba, wallahi duk laifin da aka aikata akan wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai fara tuna zagin manzan Allah ne kafin ya tuna da laifin da aka aikata wa wancan. Amma me ya samu al'umman musulmi idan za su yi magana ko za su yi martani akan wannan al'amari sai su yi daidai da irin na arna alladhina la yu'minuna billahi wa rasulihi. Shin me ya samu shugabannin Najeriya musulmi? Shin me ya samu manya-manyan mutane a Najeriya musulmi da ba sa tuna shin wai waɗannan mutane ba su yi imani da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa sallam? To bari ka ji menene matsayin manzan Allah a wurin musulmi da zai sa ka gane me yasa ake yin laifi idan aka yi laifi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa ƙaunarsa da ƙaunar manzan Allah a wuri guda. Duk wanda ya ƙaunaci Allah to dole zai ƙaunaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma matakin ƙaunar Allah da matakin ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aji guda suke. Bambancin su kadai shine ana kaunar Allah ne a matsayinsa Allahu Rabbul Alamin, ana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na Muhammadur Rasulullah. Bambancin su shine wannan kauna ce ta bauta, wannan kauna ce ta biyayya, amma dukkan su kauna ce ta aqida ta cikin zuciya wadda ta yi naso a cikin jini kuma ta ratsa gangan jiki wanda mutum yake ji. Wannan kaunar ibada ce wadda ta fi masa kowace ibada girma, ita ce mahabbatullahi wa rasulihi. Kuma wannan kaunar ita ta jawo ma yake bauta wa Allah, ita ta jawo ya ce wa Allah la ilaha illallah, ita ta jawo ya yi imani da manzan Allah har ya ce Muhammadun Rasulullah, har ya zama musulmi. Saboda wannan kaunar ita ce asasi. Don haka wannan kaunar a wurin musulmi ita ce rayuwarsa gaba ɗaya, ita ce kuma imaninsa gaba ɗaya. Musulmi kuma rayuwarsa gaba ɗaya akan imani take. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce a wajen musulmi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji ya fi masa akan son iyayensa, akan son ‘ya'yansa, akan son dukiyarsa, akan son matarsa, akan son dukkan mutanen da ɗan adam zai iya so a duniya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum
wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ce ka ce da su, idan kuna jin cewa iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyinku da kuma abin da kuke juyawa na kasuwanci shi kuka fi so sama da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da gidajenku, kuna tsammani wannan sun fi muku soyuwa ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da gwagwarmaya akan kare matsayin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ku jira kafin Allah ya zo da al'amarinsa. Wannan shine matsayin musulmi, cewa Allah maɗaukakin sarki da manzonsa sun fi musu akan iyayensu, kuma idan mutum ya saba ma Allah da manzon Allah, to ko iyayensu ne ko 'ya'yansu ne ko masoyansu ne, to waɗannan mutane sun zama mafi kaskancin makaskanta a wurinsu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Wanda duk Allah ya rubuta imani a zuciyarsa, to baya kaunar kowaye ne, ko da iyayensa ne ko ƴaƴansa ko matansa, idan dai har ya saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah.